Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya ƙara yaɗa shi gaba, Allah ka sa wannan sabuwar da za shekarar da za mu shiga ta zama shekarar arzikinsa. Allah ka sa wannan sabuwar shekarar da za a shiga ta zama shekarar da zai samu duk abin da yake nema. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yan uwa ku kalli wannan mutanen fa. Wannan yau dawafi ne yau kenan, wanda za mu shiga 1 ga watan Januwari ranar Laraba kenan, wanda ya daidai da 31 ga watan Disamba washe gari kuma shiga Januwari. Kowa ya zo ya faɗa wa Allah bukatunsa na cewar sabuwar shekarar nan da za a shiga Allah ka bashi arziki. Sau da haka Allah ka ba mu arziki, Allah ka azurta mu, Allah ka wadata mu, Allah ka suturta mu, Allah ka ni'imta mu, Allah ka ba mu abin da muke nema, Allah ka yi mana yadda muke so, Allah ka yi mana yadda muke so. Allah wannan dawafin sama kenan.